To, da farko dai ga kanun labaran. Za ku ji cewa wasu matasa sun biyo gangami a state guda 3 domin nuna farin cikinsu da mutuwar shugaba Muhammadu Buhari. A ta gefe kuwa za ku ji cewa shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa shi ma ainihin mutane na ta yin alhinin rashinsa sakamakon ya fidda abubuwa da dama wanda zai taimaki Arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau kuka fara shigowa wannan tasha ku daure ku danna mana subscribing sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. An tashi ɗaya dai bata gyaru ba. A wannan lokaci tun bayan rasuwar ainihin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wasu sassan ƙasar nan sun yi Allah wadai kuma wasu sassan ƙasar sun yi murna da mutuwar Buhari, wato sun yi nuna alhininsu sakamakon rashin Buhari. Wasu gungun matasa daga state guda 3 Kaduna, Abuja da Kano sun fito suna kiɗe-kiɗen raye-raye da ainihin mutuwar Muhammadu Buhari. Tun bayan rasuwarsa har yanzu an bar baya da ƙura, sakamakon matasan da suka fito suna wannan gangami har yanzu babu wanda aka samu ya taka musu birki. A nan me za ku ce game da mutuwar Baba Buhari? Ganin cewar yadda mutane suka fito suna nuna alhini, ashe har yanzu akwai masoyan Muhammadu Buhari. Wasu kenan da suke nuna alhininsu game da ainihin rasuwar Umaru Musa 'Yar'aduwa, wadda a Najeriya tun daga 99 kawo zuwa wannan lokaci ba a taɓa samun shugaba adali wanda ya kwatanta adalci kamar Umaru Musa ba. Ya yi abubuwa iri-iri daban-daban wanda zai taimaki Arewa, amma lokaci bai bar shi ba, domin ya yi abubuwa da dama wanda har ya ƙirƙiro wani abu wanda babu wanda abin da zai kalla sama da waɗannan abubuwan, wato 7 point agenda. Wanda abubuwan sun taimaki Arewa bil haƙƙi da gaskiya, wanda a lokacin ne an samar da tsaron da ba a yi tunani ba. Umaru Musa dai ya kafa tarihin da tun daga 99 kawo zuwa wannan lokaci ba a samu wani shugaba da ainihin ya haɗa wannan record ba. Yawanci shugabanni sun fara shiga taitayinsu bisa yadda suka gani al'umma Najeriya sun fara yi wa shugabanni bayan mutuwarsu. Tun bayan da suka ga yara lungu da saƙo suna murna suna kiɗe-kiɗe, wato suna cewa Buhari ya mutu saura Tinubu, wato hakan ya ƙara mai da hankali akan abin da suke yi. Bisa haka ne wasu malaman suke cewa to su fara shiga taitayinsu, sun fara gani. Ka hau ana murna, ka sauka ana murna, ka mutu ana murna. Abin da yake faruwa kenan a kafafen sada zumunta wanda mutane suke raɗe-raɗin meye ma'anar wannan kalma. Ka hau ana murna, ka sauka ana murna, kuma ka mutu ana murna. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu Tsagera TV domin kawo muku labarai iri-iri daban-daban wanda suka shafi ainihin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.